Sabuwar tashar Tauraro TV, tasha mai inganci, tasha ce da za ta dinga kawo muku shirye-shirye masu faɗakarwa da ilmantarwa. ‘Yan uwa maza da mata, kada ku sake a baku labari, ku tabbata kun bi wannan tasha, kun yi subscribing ɗin wannan channel na Tauraro Hausa TV. Kada ku manta sunan tashar Tauraro Hausa TV. Za mu fara kawo muku shirye-shirye ne masu ilmantarwa da faɗakarwa da nishaɗantarwa, da kuma labarai masu ban dariya da ban mamaki daga ko'ina a faɗin ƙasar nan. Za mu dinga kawo muku shirye-shirye na ɓangaren girke-girken zamani, da ɓangaren nishaɗi, da ɓangaren ban dariya, da kuma ilmantarwa akan abubuwan da suka shafi rayuwa. Kada ku manta ku yi subscribing ɗin sabon channel ɗin nan namu na Tauraro Hausa TV. Tauraro Hausa TV, ku tabbata kun yi subscribe ɗin wannan channel ɗin.